mu fita nan dama zan siya gidan nan ma bros. Okay, dama wannan ne gidan da kake fada zaka siya? Kaga you go buy this house? Bros, mun yi kudi ai pai nan ba? Pai nan ba ya shigo ba? Mun yi kudi. Kai. Don last month pai nawa is almost 5 million naira. Then I start taking pai. To yanzu on the 27th of December nan za mu cire pai nan almost how many billions? You will get money. Bros, don't speak. I get the money. Money don't come. So this house, where they see so. This house where they see so. Yes. You see this house like this. Yes. You see this house. I see. Okay. This house where they see so bad. The owner of this house called me. Somebody Abdurrahman. Abdurrahman waiting. Make a kira. Yo wow. Somebody like that. Okay. In Lagos, you have to go away. Okay. Via Talochi. Yeah, Talochi de. Talochi so say. Yanzu muna kira Talochi. Talochi. Yo wow. Yeah, Talochi. Yanzu shi wai in zo in siya gidan nan. Okay, zo ya ce ka zo ka sai gidan nan mu zo mu zama shaida kenan. Yauwa ku zama mini shodudu. Okay. Ka gane. Shodudu ne ka ku zama mini. Wannan wa alaikum salam. Ka fahimta? Wa alaikum salam gidan nan yanzu ina so a shawara saying. Na bai nan in ya shi wallahi billion. Kai kan nawa ne kana so ka fara mini? Ai ina so 5 million. 5 million? Yes. I'll give you. Kai ka me kana so? I want to go buy something like how many million ne kai kana so? How many million kana so in baka? almost 50 million. Ai pai nan ya do. Bros magana pai din ne mana bros. Ai pai ka shiru na ya kariya ne. Pai ka scam ne ai. Ka ga dan iska kuma. Allah mana gashi guy. na. Bros na read. Karata. Ma basi.